Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Barkanmu da wannan rana mai girma da fatan kowa da kowa cikin koshin lafiya. Allah ya sa haka saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yau abinda muke dauke mu mutane da shi shine tsaraban mu a gare su masoya manzan Allah shine bayanin salatul tazbihi. Wannan sallah tana da girma, wannan sallah tana da daraja, wannan sallah tana da martaba. Kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda ya bashi wannan sallah shine amminsa sayyidina Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Annabi ya ce ya amina bana yi maka wani baiwa ba. Annabi ya ce ya amina bana yi maka wani kyauta ba. Annabi ya ce ya amina bana aikata maka wani abu ba. Annabi ya ce wannan sallah idan har ka yi ta Allah ya ce, annabi ya ce Allah zai gafarta maka dukkanin zunubanka, in ji annabi Muhammadu na farko da na ƙarshe gaba ɗaya Allah zai gafarta maka. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wannan sallah Allah zai gafarta maka zunubanka, tsofaffin zunuban naka da sababbi duka Allah zai gafarta maka. Sannan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya sa yi wannan sallah Allah zai gafarta maka zunubanka wanda ka yi da gangar da wanda ka yi da kuskure duka Allah zai gafarta maka, in ji manzon Allah. Sannan annabi ya ce duk wanda yi wannan sallah Allah zai gafarta maka zunubanka wanda ka yi a ɓoye da waɗanda ka yi su a fili duka Allah zai gafarta maka su albarkacin shugabanmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan sallah da ake yin ta ana yin sallah ne na nafila raka'a hudu kuma wannan sallan ana yin ta ne za ka iya yi lokacin walha, za ka iya yin ta bayan azuhur, za ka iya yin ta bayan magariba ko bayan isha'i, za ka iya yi a kowane lokaci. Wannan sallah ana yin ta ne raka'a hudu sallama biyu. A cikin kowane raka za ka biya fatiha da kowace irin sura wanda Allah ya hore maka, za ka iya biyawa a cikin wannan sallah. Idan ka kammala karatun sura sai ka biya wannan tasbihin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar a tsaye kamin ka tafi ruku'u kenan. Baicin ka kammala karatun fatiha sai ka biya wannan tasbihin kafa 15. Sannan in ka kammala kafa 15 sai ka tafi ya zuwa ruku'u. Kana zuwa ruku'u sai ka biya tasbihin da ake biyawa a cikin ruku'u. Sannan sai ka biya wannan tasbihin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar, za ka biya kafa 10 a cikin ruku'u. Idan ka ɗago daga ruku'un a tsaye kamin ka tafi sujada sai ka biya wannan subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar, za ka biya kafa 10. Sannan sai ka tafi sujada na farko. In ka yi sujada na farkon ka biya tasbihin da ake biya cikin sujadan sai ka biya wannan tasbihin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar, sai ka biya kafa 10. Sai ka ɗago daga sujadan a zaune sai ka biya wannan tasbihin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar, shi ma sai ka biya kafa 10. Sai ka tafi sujada na biyu. Idan ka je ka biya tasbihin da ake biya cikin sujadan sai ka biya wannan tasbihin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar, sai ka biya kafa 10. To idan ka ɗago kamin ka miƙe hannunka suna ƙasa, gwiwanka na ƙasa, sai ka biya subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar, za ka biya kafa 10. Sannan sai ka miƙe ya zuwa raka'a na biyu. Idan ka biya fatiha ka biya sura, shi ma sai ka sake biya wannan subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar, za ka biya kafa 15. A tsaye bayan karatun fatiha ne kadai ake karanta 15, amma kowane gaba 10 ake biyawa. Sai ka tafi ka yi ruku'u ka biya wannan tasbihin kafa 10. In ka ɗago daga ruku'u a tsaye kafin ka tafi sujada ka biya kafa 10. Sannan sai ka tafi sujada na farko na raka'a na biyu kenan sai ka biya
subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafa 10 sai ka dago shi ma ka biya kafa 10 a zaune sannan sai ka tafi sujada na biyu na raka'a na biyu sannan ka biya wani tasbihin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sai ka biya kafa 10 idan ka biya kafa 10 sai ka dawo sai ka zauna zaman tahiya kenan sai ka tahiya in kai sai ka biya wannan subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sai kai tahiya in kai tahiya sai kai sallama wannan kayi raka'a biyu kenan sannan sai ka sake waɗansu biyun irinsu kamar yadda muka siffanta dinnan haka za ka biya su in ka biya wannan shine ake ce ma salatul tasbihi ninya kuma Allahumma inni nawaitu salati tasbihi sunnatin Allahu akbar haka ne zaka yi ninya sannan sai kai wannan sallah Allah muna tawassali da matsayin manzon Allah dan tsarkin zuciyar annabi Allah ka tsaya mana da tsayan annabi Allah ka dafa mana dafan annabi Allah ka suturta mu da suturan annabi duk wanda ya ji wannan sallah kai kokari ka tura mu al'umman manzon Allah domin su ma su amfana da wannan sallah da wannan babban ganima na gafara Allah ya gafarta mana duk wanda ya yi amfani da wannan dama ya tura mu al'umma Allah dan isan manzon Allah ka tsaya masa da tsayawan annabi Allah ka dafa masa dafan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kuma wani duk bayanin da zaka yi ba dole ne ya kasance cewa ya gane cikakken bayanin ba amma idan har mutum akwai abin da bai fahimta ba a ciki yana bukatan tambaya zaka iya kiran mu a wannan namba 08069767536 in ka tuntube mu insha Allahu alfarman da Allah ya manzo Allah in dai akan abin da ba gane bana cikin wannan sallah za mu sanar da kai albarkacin manzo Allah Allah ya biya mana bukatun mu Allah ya tsaya mana da tsayan annabi Allah ya dafa mana dafan annabi Allah ya suturta mu da suturan annabi Allah ka sa mu dinga zuwa ziyaran shugaban mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam masoya ina muku fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara hada mu a na gaba insha Allah akwai waɗansu suna nan tafi in Allah ya so ya yarda alfarman annabi Muhammadu. Assalamu alaikum.